Jama'a assalamu alaikum. Sunana Nura Tasiu. A yau kuma mun zo muku da bayanin ruwa. Ruwa abokin aiki, ruwa mai wanke dauɗa, ruwa abokin rayuwa. Idan babu kai babu rayuwa. Ruwa ya kasu kashi-kashi. Akwai ruwan da ake cewa ruwa mai daɗi, akwai wanda ake cewa ruwa mai zartsi. Ruwa mai daɗi da ake samu daga famfo da kogi da sauransu. Ruwa mai zartsi kuma wanda ake samu daga cikin rijiya da bohol da sauransu. Mutane da yawa ba sa son amfani da ruwa mai zartsi domin in sun sha shi ba sa jin daɗi, amma yana da wani mahimmancin da yake da shi a tare da shi, domin kuwa yana ƙunshe ne da wasu sinadarai waɗanda ake cewa calcium da magnesium. Waɗannan sinadarai na calcium da magnesium suna taimakawa wajen gina wa mutum ƙashi da kuma haƙora, suna ƙara ƙarfin ƙashi da ƙarfin haƙora. Amma mutane da yawa saboda ba shi da daɗi a harshe ba sa buƙatarsa, sun fi son ruwa mai daɗi. To ba laifi ba ne in an so ruwa mai daɗi, amma dai shi ma ruwa mai zartsin yana da amfaninsa. Wannan zartsi da turanci shi ake cewa, ko da turancin science shi muke cewa hardness. Wannan hardness ɗin akwai wanda ake cewa temporary hardness, akwai wanda ake cewa permanent hardness. Temporary hardness ana iya cire shi da tafasa. Idan ka tafasa ruwanka wani lokaci yana ɗan rage masa wannan kaifi da ake ji, wani lokaci kuma baya fita gaba ɗaya. Shi hardness kuma yana iya nuna kansa ta hanyar da idan ka tashi za ka yi wanki za ka ga kana taɓarnar sabulu ya ƙi kumfa ko ruwan ya ƙi kumfa. Wannan dalili shine yasa ake samun wannan hardness ɗin a cikin ruwa, shine dalilin da yasa sabulun baya kumfa. Assalamu alaikum.